alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mabada assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa wanda suka tara cikin group da kamar insha Allah irin TikTok da sauran ainihin WhatsApp da sauransu duka ina muku fata alheri, ina kuma gaida kowa da sunan shi insha Allah. Lalle alhaqiqa wannan farmasi Islamic Shifa'ul Qur'an wadda take insha Allah anan da cibiya nan Sikoji insha Allah a kullum muna dauke da ainihin tallata hajoji na ainihin samun lafiya ga yan uwa musulmi insha Allah. A yau maganin harkon da zamu fara muku bayani shine abin da shahi infection, shine sanyi na mara abin da da mutane musamman ma wanda suka yi hama da matsala ta istimna'i da sauransu, da wanda kuma sanyi su ya jima suka je sun yi neman magani abin bai sami lafiya ba. To insha Allah wannan farmasi ta tana magunguna insha Allah kala kamar yadda kuke gani insha Allah ta shafe mu insha Allah. Dan haka alhaqiqa muna nan a Sikoji wanda suke bukata insha Allah kuma har yau akwai limirin na telefon da sauransu irin kwantikin na 07 77 70 09 94 irin su ainihin 01 73 24 69 54. Sannan kuma insha Allah muna da mutane wanda suke wuri daban-daban, akwai wanda suke a Baso, akwai wanda suke akwai wanda suke ya muskuro, akwai wanda suke cikin birkin Abidjan insha Allah, wuri daban-daban insha Allah. Za mu ci gaba da ba ku lambobin su insha Allah, wanda yake in kuka neman magani na ko ku unguwar da kuke kuna isa magani wannan bangaren insha Allah. Kuma kamar yadda za ku ga waɗannan na'urori insha Allah kusa da ni yanzu akan bayar da magani haka farhazar, yanzu mun bar irin wannan insha Allah. Mukan yi yunkurin duka yanda za a gwada ciwon mutum in yana kusa in kuma yana can wani gari na daban yakan zo ainihin likita a auna shi, in ya amince da magunguna na bature sai ya amfani da su, in kuma wanda yake so na Islamic sai ya kira mu ta lambobin wayan mu sai a tura mishi magani. Don haka yana da kyau mu da ainihin iskane na ga wanda kuka sani, wannan ainihin iskane muna amfani da shi wanda ainihin wani wata apareta wanda shi ne suka fido da ita insha Allah. Kowane irin ciwo kake fama da shi illa bayan examen da san shi ne ba za mu nuna maka ba, amma matsalar estoma, tension, diabetes, koko, peptipoid, sanyi na mara, rheumatism, matsaloli kala insha Allah wannan aparita nuna su kai tsaye. Kamar da wani haka akwai ana awon mata, wurin awon mata daban, wurin awon maza daban kowanne. Sannan kuma mara transmitter shi ma haro kazalika, shi ma mutum yana fama shi ma tension shi ma kazalika muna shi ma auna mutum a ga ainihin digiran kin da tension kin shi ya kai insha Allah, sai kuma a bashi magani. Na saboda haka Allah hakika a kowane lokaci muna kira, muna da cibiyoyi wuri bangare daban-daban, musamman babbar cibiyar mu inda wadda take Kano ainihin wurin ainihin mai gidanmu Dr. Hussein insha Allah. Dan haka shi ma can idan kana Niger in Kano ta hima kusa a tura maka magani daga can, in kuma daga nan za a tura maka shi akwai motoci na transfer voyager kina ana tura maka magani. Muna tura magani Senegal, Mali, Burkina, Ghana, muna tura magunguna ko ina insha Allah.